Da wani ne ya ce za ki bar ni sam ba zan amince ba, ko da yaushe ni tunani na kin zame ni farin duba. Kin guje ni lokacin da nake son tallafin ki ba wai ba, amma duk da hakan ni ban ce yau da raki kai ba. Rashin masoyi shi ke sawa zuciya kuna, sannan shi so jarabta ne amma ni a tunanina to kaso wanda yake son ka zai fi kyau ni dai a hangina. Shi azabtar da masoyi ba riba ki gane zance na. Na so ki san da ba zan yi wa wata bil adam shi ba, domin kin ce rashi na gare ki san ba za ki jura ba. Sai na ɗauki domin kullai na zuciya na baki ba wai ba, to ashe a zuciyar ki akwai kulla da bai fito ki so na gaske da ban taɓa yi wa wata yashi ba. To abin da kike bukata gare ni sam ba zan hanawa ba. Yan uwa suna ta ce min akwai shirin ke ban yi duba ba. Yau gashi halin kikin nuna min ba ki ɓoye komai ba. Abin da kika min ke makin san baki tunani ba, da na sani a tun farko ba za na baki yarda ba. Ajiye batun zumunci ba dan kin zamo jinina ba, yaudara da cin amanar nan ba za su tafi banza ba. Ke da kanki kika tura min engage ba za na manta ba, domin ki tabbatar min dama ba ki taba sona ba. To kanki kika yi wa ki sai kirayu ba a kunci ba, dai ina da haƙƙi kanki kije ko ban yi komai ba. Yamsariyu ba zai yi komai ba.